Nijar ƙasa ta ce, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddaro mu ma muna cikin ƙasar nan Nijar. To, mu she zuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ka taimake mu da sa'a. Ka ƙara wa annabi daraja tsira da amincin ka ya tabbata a gare shi. Amin, amin. Hai. Wallahi na ji daɗi da Allah ya yi ni ɗan Nijar. Nijar farar ƙasa ce ta yamma ga ta da uwa ce. Ni ba ni rena Nijar, ƙasar mu lafiya yi kyautar. Wasu na zagin ƙasata, ni ban miskunata. Dan ta fiye min Faransa, kuma ta fiye min Amerika, kuma ta fiye min Itali. Wane Dubai, wane Ghana, a ƙasar mu na so mu gana. Nijar farar uwa ce, wanda ya kiki ya ji kunya. Bara na ɗan zayyana ma ƙasar musulmi. Nijar ce ƙasar talaka. Nijar ce ƙasar manoma. Nijar ce ƙasar haɗin kai. Nijar ce shugabanni na Nijar, ku yi aiki da inci da inci. Ku yi aiki irin na Baba Tanja, sun rasu tamkar sun yi bacci. Nijar ƙasar mu ba mu da reni, mun ɗauki bako tamkar ɗan gida ba mu yarfasa. Nijar akwai ƙabilu da yawa, mu shuka gero mu shuka dawa, she ƙasar ta mu ta ci gaba. Wallahi mun ci gaba. Ƙasa ta ce, Nijar ƙasa ta ce. Rabbi ka duba ƙasarmu, Allahu ka duba ƙasarmu. Nijar ƙasa ce ta gado, ko tumatir ya yi yaɗo, gwamnati ludai ya kafo. Nijar ƙasarmu ce, ƙasarmu ce, har kai ma ƙasar ku ce, ƙasarmu ce. Aiko ba ƙasarmu ce ba, na ci irin arzikin Nijar, tun ba cikin gida zanjar. Na gode, Sabiu ne. Nijar gida ce. Kar ka zaki ƙasata, ba zan zaki ƙasar ka ba. Kar ka rena ƙasata, ba zan rena ƙasar ka ba. Mun gode wa Allah, Allah ka ƙara ɗora ƙasar mu akan turba mai kyau. Amin.